Assalamu alaikum masu saurare, kuna tare da SB Shamstar dauke da wakar jigonmu babanmu abin alfaharinmu wato attanin makaɗa wadda na yi wa suna Nijar za mu ziyara. Domin neman ƙarin bayani za ku yi mini ta nambar waya kamar haka +234 7068 145230. a sha saurari ko a waya ko kuma sako kusa nesa na shirin sada zumunci waƙar ya mai ta dosa. Jinjina zan yo in gaishe da baban su na fisa baba aimin afuwa har yau ban fasa zuwa ba. Sharri ba sanadin babu dallato ba zai yi na manta ba. Ki ya ce ga amininsa wanda bai ga kamar shi ba. Zan yi masa waka ba zan manta da kai ba in ba sa sunan ka ba waƙar ba ta kare ba. Baba bai san rowa ba, ba aminin dallato kai baka san sharri ba.
shiga taro